ina masoya na maza da mata manya da yara. Kar ku manta ranar 15 ga watan Disamban nan da muke ciki. Fim ɗin da muka jima muna sauraron sa, muka yi dako muna jiran sa. Fim ɗin da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da talakawa da 'yan makaranta kowa yake mararin ya ganshi. Dan majalisa. Fim ne da yake nuna rayuwar dan majalisa zalla, yake nuna ɗabi'u da kyawawa da munana. Kar ku sake a baku labarin wannan fim ɗin. Ku danna ƙararrawar ku ta Madobi Hausa TV. Ku kalli wannan shahararren fim mai gani na faɗa, wato dan majalisa ya tattara makirci, cin amana, rashin gaskiya, yaudara, handama da babakere. Fim ɗin dan majalisa kar ku sake a baku labarinsa. 15 ga wata za mu sake shi da misalin karfe 8 na dare. Kar ku sake a baku labarin dan majalisa, ko ba haka bane? Ni na ga yana wata. Oh haba, to ku kar ku saurare shi karfe 8 da ranar 15 ga wata. A YouTube channel ɗinmu Madobi Hausa TV. Madobi Hausa TV shine YouTube channel mai albarka.